Gaskiya my love shi yasa idan na je ƙasar waje ban son dawowa can kin ga 'yan mata kuwa kin ga yanda ake yayina a can ana ga lambar wayata don Allah ka taimaka ka kira ni gaskiya na yi popular sosai a ƙasar waje kin ga yanda ake matuƙar ƙaunar sona kuwa kin ga yanda nake lokaci a ƙasar waje. Bacin tafiyar ka my love ko me jirgi ya zo nema na nake yadda me mota ya zo me kuɗi me arziki kai ba wanda ban samu ya zo wajena ba na ce ni kai kaɗai nake so my love. Ke kin ga ko a can kam ai in ina haɗi miki ma sai kiga kamar baki yadda ba a can 'yan Dubai ne ga su kyawawa gashin sa har ƙasa zaki ji suna kira na suna menene nace ina. To ai ni ma my love na rike maka amana sosai saboda gaskiya ni ba zan taɓa yin rayuwa da wani ma idan ba kai ba shi yasa duk wanda ya zo nake yadda na ba shi damar ya ƙara dawowa wajena ni kai kaɗai nake so. Sweet love thank you so much gaskiya na ji daɗin haka to ai haka ake so mutum ya riƙon amana mutum duk zuwa da ya daɗe amma yana ranka haka ake so wallahi na ji daɗin wannan abin sosai my love. Ina baka labari my love ko akwai wani mai kuɗi da ya zo ya ce zai rushe gabaki ɗaya garin mu ya gina mana ƙatoton gidaje saboda ni amma wallahi saboda kai nake yadda saboda ni kai kaɗai nake so wallahi. To bari ki ji ina faɗi miki my love a can Dubai ke akwai wata da ta ce gidan zinare, motar zinare, agogon zinare, takalmin zinare ke komai na zinare amma saboda ke nake yadda na ce ba zan amince in ci amanar ki ba ke kaɗai nake so kuma da ke kaɗai zan iya yin rayuwa. Gaskiya kana matuƙar ƙaunata wallahi shi yasa ai tun da ka ce ban bari wani ya yaudari zuciyata ba kana cikin raina daidai da rana ɗaya kullum ina mafarkin ka wallahi gaskiya na ji daɗin haka my love irin ku ake so. Kin ga ko my love zan manta in ki turo min akawun ɗinki zan sa miki 5 miliyan ki je ki make up ki kwalliya saboda so nake fa bikin nan a yi shi a gama saboda kada 'yan matan daban nan fa su zo su sace zuciyata. My love ni kai kaɗai ne a zuciyata da kai kaɗai zan iya yin rayuwa. Ni fa munafuka ke ji tsoron Allah yaushe kika gama ce min my love my heart my sweet love munafuka amma shine zaki ce da shi kaɗai zaki iya rayuwa ba kin gama tatse ne na ƙare ban da komai haka zaki min munafuka ma yaudariya dama ke ma yaudariya ce yaudara ta kike amma shine baki taba sanar da ni ba shikenan zaki ga abin da zan aikata yanzu nan zan kira 'yan sanda duk abin da kika san na taba kashe miki sai kin biya shi yanzu nan zaki ga rashin mutunci mai risho. Hello officer kana office ne dan Allah akwai wata mayaudariya da ta yaudare ni kuɗaɗe da yawa yanzu nan zan zo zaka turo min da 'yan sanda za a zo a ce da ita. Ka ce ka dawo ka yi hakuri haba mai baby sweet love kan Allah. Yawa kowa ya tsaya ke ma ki tsaya kai ma ka tsaya ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa hakan ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen shirya muku katin fassarar Aladin Record a wannan tasha ta Aladin Record TV mun gode masoya.